Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana al'ummar musulmai. A yau muna tare da babban bako, ku biyo mu don ganin wannan shiri. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam warahmatullahi. Babban bako, da farko al'umma za su so su ji menene sunanka? Farko dai sunana Yusuf Tahir. Ma mutane sun fa sani na da tfrosh na Zakzaky. Masha Allah. Duba da yadda kake gudanar da aikinka, menene ya janyo hankalinka ka fara irin bidiyoyin da kake saka a wannan manhaja ta TikTok? Abinda zan ce shine abinda ya janyo hankalina akai irin wannan al'amari shine duba da kaman a cikin mutanen mu babu waɗanda suke irin wannan suke da wannan content. To wanda kuma shi TikTok dama wani kafa ne wanda akan yi amfani da shi, akan yi amfani da wani content wanda zai zama kai ka fara kawo shi, ko kuma ana yin shi kuma kana ganin cewa idan kayi zai amsu. To wannan dalili ne yasa nake ganin cewa bari creating da gani ko zai amsu. To duba da cewa dama na iya sai ya zama na sai da na fara kuma sai ya zama ya amsa da sai ya sa al'umma sun amshe shi yanda ya kamata. Wannan shine insha Allah. To masha Allah, to duba da yanda kake sakin bidiyoyin na tsalle-tsalle ne irin na nuna jarumta haka, baka samun tsaiko ko barazana game da irin bidiyon da kake saki? To kai ka san dama ni faɗa shi a dai ba kai ka san dama dole a samu wannan. Kwarai da gaske. Kuma ya zama na sometimes zai zama kamar tunda na riga da na ɗaura wannan phone number ɗina a profile, kuma ya zama na kaman phone number ɗin yana WhatsApp, so mutane suka yi DM ɗina akan gashi. Wasu masoya ne, wasu kuma barazana ne, wasu kuma wani ma zai saki kawai recording kawai voice ya barazanar shi ya kammala dai dan dai kawai duk dai a daina. To amma kuma abinda kuma ba zai yi ba ne. Wannan dai shi ne, amma babu abinda ba mu samu. Masha Allah, yanzu menene burinka game da wannan aikin da kake yi? Menene abin da kake so ka cimma? Buri na kuma abin da nake son na cimma shine ya zamana kaman farkarwa matasa da kuma ƙwarin gwiwa da sauransu, da zai zama kaman wani abin idan ka yi shi kana da buƙatar ya zama na ƙarfafa wa ɗan uwanka gwiwa, sakamakon ka san yanayin situation da muke ciki yanzu a yanda ake wa ƴan uwa, to kuma wasu yakan zama suna da rauni, da kuma in kana yin wasu abubuwa wanda zai zama ka ƙara wa dan uwanka ƙwarin gwiwa akan ya ci gaba da abin da yake. Kamar misali content ɗina ba iya tsalle-tsallen bane, da akwai kaman maganganu dai na ƙarfafa gwiwa haka da sauransu, na shajja su matasa kenan. To shi dai flipping wato training kenan, yakan kaman wani abu ne wanda ya zama na gangan jiki, wanda ba wai iya wa ƴan uwa ba, ga kowa ma yana da matuƙar muhimmanci a ce suna yawa. To amma menene yanda ni nake so, kamar ko in ce abinda ni nake da bukata shine ya zamana ta bangaren mu, zamana mu mun fi ɗauka abin da muhimmanci. Sannan kuma shi voice din kamar na ƙarfafa gwiwa, shi ma ana kan faɗa ne don mutane su farfaɗo daga baccin da suke, da kuma al'umma waɗanda ba su fahimce mu ba da su zo su fahimci inda aka dosa, da wannan lakabin da suke mana na cewa mu 'yan ta'adda ne da sauransu. So kare kai ne ta wancan bangaren. Sannan kuma wannan dai shine dai takaitaccen dai abu da insha Allah. To masha Allah, yanzu wani kira da shawara zaka ba matasa wanda suke da dama da za su iya isar da sako, misali yadda kake kuma ba sa yi? To abin da zan iya cewa ga ɗan uwa matasa shine su yi ƙoƙari su amfani da ƙuruciyarsu domin ƙarfafa ma ƴan uwansu gwiwa, saboda wannan abun ba wai ni kaɗai bane, ga kowa da buƙatar a ce yakan yi wani abu don ganin cewa ya farfaɗo da ɗan uwansa, especially a ce kana da experience wajen yin wani abu wanda zai zama shine sanadiyan farfaɗo ma wani, kaga ka samu wani percentage ko a wajen ubangiji. Wannan shine da insha Allah
fatan shi ne dai Allah dai ya tabbatar da mu. Ilahi ya rabbal alamin. Yanzu dai kafin dai mu kulle, a cikin ayyukan da kake yi, tunda da kai voice murya wanda kake saki kuma mutane sukan yi using sound, aka iya mana ɗaya daga ciki? To da akwai especially wanda yake kaman wani voice wanda ba zan taɓa mantawa ba, kuma kusan shi ne ma wanda na fi girmamawa kakaf cikin poster ɗina ga baki da. Ya fi ma daɗi kenan. Na. Yanzu za a iya farawa ne? Za ka yi fara mana. Idan ka tambayi ɗan shi'a me yake da bukata, zai ce maka shahada. Idan ka tambaye sa ina yake da burin a business sa, zai ce maka darul rahama. Shin ko kun san dalilin da yasa muke da wannan shauƙin? Shine shauƙin haɗuwa da Allah a matsayin waɗanda ba su miƙa wuya ga azzalumansa da wannan duniya ba. Wannan shi ne insha Allah. Irin wayannan adolescents su shajja'a matashi ma, ba ma matasa kaɗai ba, har da su tsofaffin za a ce. Insha Allah wannan da karfafa mu dai. Ni kai na ƙara karfafa mun gwiwa. Wannan shi ne da insha Allah, ba wai ga iya ni kaɗai ba, ga duk wanda yake da wani abu wanda zai isar. Ya kamata a ce yana fito da irin waɗannan abubuwan don karfafa wa 'yan uwansa gwiwa. Lallai shi ne insha Allah. Alhamdulillah, anan muka kawo ƙarshen hiranmu da tfrosh na Zakzaky. Baka karasa ba. Straight to the point, no any corner. Da kudi ya gyara mu.